Allah wani da kawo so ma ko ne nan guda daya. gidan cin nan guda daya Nawa ne? Gidan cin nan din? Kai, amma ba duk da kama ya sauki fa. Dan yanzu aka ce mun 570 amma na ji ban kawai. ka san mun ga baya tsada ai yana koma kasuwa shi ne kasuwa Ai ni nan wallahi muna so mu dan za mu dan wani birthday yana so dan rarraba ka gani. ai nake ga ba lokacin shi ne da yan mata da kuma tare da sai ka wannan kuma gaba daya ya mana na ba da ce muka wannan Da ma sauka kake inda ne. Kai? ba kai ya kace ba za ka karbo Da baka 500 ita mai kyau kaban wannan abu ka wannan kai mahaukacin iya ne kaban wani ɗarin kana ganta wannan yake. ɗarin yadda Najeriya ta ɓaci a wannan time din nake gama ba inda zaka je wannan naira 100 ba ta karbo Wallahi tallahi da Allegran sun ce bara mu ka an yi sun ga mana ne kasu mu muka Dala ka canja mu kaga ma Allah mu ma zo mu ina ne muna kasuwanci muna masifa lamarin da haka musibar ka ta banza wannan ɗarin ni ba wallahi ba akan wani ɗari da kona gunnan akwai me wallahi dan kwaso da kai sanda ne dinnan yan sanda da kwaso da ban da kes kaga naira 100 ne an fasa cikin duk duniya ba wanda ya sa Allah ya kasa na fasa cikin abin da ya bada karfi ne ba da kafi kaga masu na da cikin ko customer zira Allah ka kwata muka Ni ka ga mun customer? Allah ka tafi da Ni ba customer ba. Ya mun zo mu ga abu ne kuma wanda ya mun zo wucewa ne sai muka ji kuna hayaniya kuma ka Oke sai kudi ne ya kawo ka ba wai sai abin nan ba je ka gyarawa muke so a yi shi ya kawo kasuwanci. kana ji ne eh abin da yake faruwa shine bawon Allah ka gane na sai abu ne naira 100 na bashi ya ban wannan mace ce ɗarin na'am kai fi sibi lai wannan da ke ta danja ta karbu a'a kai billahi mai shago wannan ɗari gaskiya ka canja mana wannan bara kai ka ci ta gari kina rike da ba fara a canja ba kai ba fara ya ba mu ya sanda ba ba wallahi Kai wai kai wannan irin mai shago ne. wallahi sai mu kona shi wannan mai shago ya masa idan sama da ƙasa za ta haɗe fa ka canja mana ya da mu Allah ko kudi ba naka ba Allah ka kudi ba na ba amma ai gaskiya ne ita gaskiya ya dige Za mu nuna ma yau yana da gata ne a garin nan. ka san ne ki sa baba Buhari a wani comedy yace rayuwa a Najeriya idan aka ba aure da Kai ka zo ɗan baki ma. ta bane kunna yan garin mutsa ta ba ku da shi kai ba dan kasa bane ka kai da ganin ka an san kai ba dan kasa bane wallahi ba wanda Muna a gaban ma aka sauke ka. kai ba dan kasa bane ko bare ka san Allah ya ka biya ɗarin nan ai dan ba bane wallahi ba sai Allah ya ka biya ɗarin nan kai assalamu alaikum kai ba ni kun kai me yake ba faruwa ka ne Ƴan bakin wani ya kare. yake faruwa ne na ruwanka da abin da yake faruwa to haka ma rai dari sai aka bar ba ta kai ba ta da kyau mi shago ne ba ko ba ta da kyau ka an duba duba wannan darin da ta karu bayan Allah wani irin san zuciya ne yawa to kai ma hukunci ne ba mu karamin yaro ne ku hankali da ta to ku dinga ba ku wannan naira 100 ba ni da karbe ta raba muku rigima ba ku wata a waje na to kawo shikenan ga wannan tayi wannan da mutum ba kai me kai kai ne wallahi da goban ki watan goma yauta gaskiya faɗarin nan ta kafa a wannan buhariyan fa gaskiya ka duba al'amarin ta ne ba za ta karɓi wannan ɗan kuɗin nan naka ba zai karɓo ba kai da kace ba zai karɓo ba me kace ba za ta karɓo kai kace wannan ba za ta karɓa